Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa da kowa yana lafiya. Kamar kullum kamar yadda aka saba yanzu ma na sake dawo muku da shahararren fim ɗin da waɗansunku sun kalle shi wasu kuma ba su kalle shi ba. Amma fim ne wanda ya bada armashi sa'annan ya bada citta oba ko dumo iya ko dumo. Sa'annan na ɗan ɗora mana shot ɗin shi akan wannan YouTube channel namu mai albarka watakan MC Zakir Aisha. To kamar kullum kamar yadda aka saba ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na VIP a domin ganin sun samu dukkanin fina-finan da suke fita a kowane sati akan lokaci da zarar sun fito, to za ku iya ku ɗauki lambar wayar mu ku yi mana magana kamar dai yadda aka saba. Sa'annan ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na Algaita Dub Studio wanda a kowace rana muke ɗora sababbin fina-finai ƙwara biyu da kuma tsofaffi insha Allah. Sa'annan za ku iya ku ɗauki lambar wayar mu kamar dai yadda aka saba domin ganin mun yi muku bayanin yadda za ku biya kuɗin ku a saka ku cikin wannan group ɗin na sababbi ko kuma na Algaita ko na Siman Record insha Allah. Sannan idan wannan ne zuwan ka na farko cikin wannan YouTube channel namu mai albarka watakan MC Zakir Aisha for the life, to ka danna mana subscribe sa'annan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye akan wannan channel ɗin insha Allah. Muna godiya sosai.